Alhamdulillah, yau darasin da za mu yi shine zai mana bayani ne akan yadda za ka haɗa subscribers dubu. Domin ne yadda za ka haɗa subscribers dubu, domin idan baka samu subscribers dubu ba da kuma awa 4,000 a watan bidiyoyinka da kuma tashanka ba, to ba ka samu damar yin monetization ba. Ma'ana yadda za ga ɗora talla a cikin shafinka har watan YouTube ta fara biyan ka. So da haka a matsayinka na sabon YouTuber irin mu kenan dukan mu tare, shine na fito mana da wasu hanyoyi wanda nake ganin insha Allah idan muka bi zai taimaka mana wajen samun subscribers ɗinmu. Wannan da farko dai abin da za mu fara kan mu ɓata lokaci, ina ga za mu fara ne da abin da suke kira watan YouTube likes. Abubuwa ne guda uku wanda za mu yi, amma mu ɗauka ɗaya bayan ɗaya sai mu wannan. Akwai watan wani website wanda suke taimakawa mutum wajen samun subscribers. In subscribers kake so, in kuma likes kake so, duka za ka samu. Amma yanzu ba ɓata lokaci ba, bari mu shiga kawai direct. Ga wanda yake so zai shiga browser nashi kaman Chrome, da yake ni na riga na yi saving ɗin website ɗin, zai kai ni zai rubuta watan kingdomslikes.com. kingdomslikes.com zai bude ma wannan shafi kamar yadda kuka gani. Idan ya bude gashi yadda kuka gani dai, da yake na register ni na da point yanzu 2,525 ne. Ga yadda abubuwan yake zan mana bayani daki insha Allah. Yanzu ba bata lokaci ba, bari mu fara da abu na farko. Bari mu fara da wannan alamun plus nan, gashi nan shine adin, yana nufin in kana so a ma wani aiki kenan. Bari mu bude ku gani, za ku ga ya fito da ni site or page. Ma'ana ka ga nan types, Facebook kake so ne amma likes, kaga Facebook page likes. Idan likes kake so amma a shafinka na Facebook, to za ka shiga wannan, sai ka dan kenan ka shiga, sai ka zaɓa country. Kaga nan ni na yi tikin ya zo a worldwide. A bisa shawara ka ringa barin shi a worldwide, ko daga ina za a iya danna ma kenan. Amma in ka matsa sai ka zaɓa country, to za ka gani. Amma babban bayani akan musamman a YouTube, watan samun kuɗinka a YouTube, idan ka fara samun kuɗi yana da alaƙa da abin da ya shafi watan garuruwan da aka fi kallon watan bidiyoyinka. Watan misali yanzu ana yawan kallon bidiyoyinka da ƙasan waje kamar irin su America da sauransu, to ba shakka za ka fi samun kuɗi akan wanda ake kallon bidiyoyinsa daga gida Najeriya. To ya danganci bangaren da kake so. Yasa a bisa shawara ka bar shi worldwide. In Allah ya sa abubuwanka ana kalla wasu ƙasashen ma ba Najeriya kawai ba, za ka iya samun kuɗi. Insha Allah dai za mu yi cikakken bayan nan gaba akan darussanmu na YouTube wanda insha Allah za su zo nan gaba. So a nan dai za ka zaɓa worldwide. Idan kuma ka zaɓa ƙasan da kake so su ne su ma likes in Facebook page ɗinka, to iya wanda ya zo daga ƙasan shi kaɗai zai iya ma watan likes. Amma in ka sa worldwide, ko daga ina za a iya ma. Sai nan title a nan za ka rubuta da wanda ka ga dama. Galibi dai aka rubuta sunan tashanka ne ko page, tunda pejinka ne. Misali ni peji na ahalansi, wannan ahalansi ne misali page na, to zan yi. To amma mahalli shahid kan zurfafa a nan, babban mu abin da muke nan subscribers na YouTube muke nema, mu dawo ga inda muke. Nan akwai Facebook share, idan kana so a ma sharing na Facebook ɗinka da sauransu, da yake duk ba su bane. Nan gaba dai za mu zo mu yi bayani akan Kingdoms likes ɗin gaba ɗaya. Amma yau babba abin da nake so mu gane shine YouTube subscribe. Kun gan shi a nan waje, nan ɗin nan da kuka gani. Ka gan ka shige shi, bayan ka shige shi kaga zai fito da kai nan YouTube subscribe. Bayan YouTube subscribe na yi mana bayani, sai ka sa sunan tashinka a nan, misali Ahalan C Trust, ko za ka rubuta komai ka sa, ka rubuta subscribe. Wannan kaga na sa tashata. Nan za ka je ka kwafo channel URL ɗinka ne. Domin kwafo channel URL ɗinka, misali za ka shiga cikin YouTube ɗinka ne. Bayan ka shiga, ina ga ba da ku yi fushi ba, bari mu shiga nuna muku yadda ake kafo
channel watan URL na kowanne tasha. Bari ku gani, bari mu yi minimize sai mu je inda za mu samu wannan. Gashi nan misalin ka shiga YouTube ɗinka, YouTube studio kenan za ka shiga. Bayan ka shiga YouTube studio zai kai ka. Ku yi haƙuri kawai zan kai mu direct ne wajen saboda ta umul fa'ida, amma muka zo darussan mu na YouTube insha Allah duka zan mana bayani. Kun gani wajen channel customization under basic information, anan za ka samu watan channel URL ɗinka. Ina yake anan? Gashi nan, gashi nan, ka gan shi nan, za ka danna alamun copy, ka ga nan, kana danna nan ka danna alamun copy kenan abinka. Ko kuma idan kai highlighting ɗin shi haka, ka gani, ko sai ka yi copy. Kana copy shikenan sai ka dawo, kana copy sai ka dawo. Kaga yanzu za mu koma inda muka fito. Ya ne ma yake? Gashi nan. To studio ɗin za mu koma tunda da a cikin Chrome da mun nan ga zai dawo da ni insha Allah, zai dawo da ni. Sai in koma gashi nan, bari koma kingdoms like ina. Gashi nan kamar yadda muke bayani mana nan ne. Gashi nan, ya shiga nan. Sai ka zo YouTube subscribe. Bayan ka shiga YouTube subscribe na fara wani faɗa muku wani da zai zaɗo da wani. Trust TV. Sai nan ka rubuta channel. Kana danna sai ka yi paste. Ka ga ya nuna? Sai nan total click. Mana subscribers nawa kake bukata shine total clicks ɗin nan. Misali za ka lura da kuɗinka ne, ba zai yi ka sa 1000 lokacin. Idan kana da kuɗi da yawa, mana point da yawa, za ka iya sa adadin 1000 kuma ka samu. To amma idan ba ka da point sosai kuma kana so a tuwan, za ka siya ne. Akwai inda ake siyarwa, za ka je ka siya. Zan mana bayani ƙila. Za ka je ka siya watan point ne. In ka siya point ɗin sai ka yi abin da kake so a nan. Kuma kun ga CPC na an fi so ya zama 10 point. Ma'ana duk wanda ya danna click ɗaya, kamar yadda kai ma kake danna, za ka ga danna ka samu. Duk wanda ya danna click ɗaya, an gane? To za ka ba shi points 10 daga cikin wannan points ɗinkan nan, wannan waje, daga ciki wannan nan, daga ciki za ka ringa watan za ringa cire wannan points ɗin naka. A gane? To yanzu kaga idan muka ce 10 yanzu muna da 2000 misali. To mu ce 10 kaga 10 so 100 shine 1000. 10 so 100 kaga kwata-kwata zan iya samun click 200. To misali ka sa 100 tunda ka karar da wannan, ka gana ma sai ka sa 100. Kana so click 100 ne, misali 100. Daily kuma koyaushe ne kake so amma click ɗin ka samu mutane 100 da za su yi subscribe in tashanka. Bayan ka gama ciccikawa ɗinnan, abin da ya rage za ka yi sai ka yi submit. To ga yanzu yana submit ya tafi, shikenan ya tafi. To mun gama da wancan bayanin da nake son ma. Amma ka duba yanzu kaga sun min bayanin shi a ƙasa. Nan sun ci Alan C Trust TV na types, ma'ana yana so a mun subscribe kenan. Nan kuma na ce wannan na baya can da na yi ne suke nuna mu. Clicks 200 nake so. Kona CPC guda 10 active na riga na kunna. Sannan yana sa a boosting, za su cire points 450. Za su mun boosting na tsawon awa 88. Amma za su cire boosting. Me ne boosting? In suka yi boosting zai zamanto tashanka zai ringa yawan fitowa gun mutane domin su maka subscribe. Shine ma'anan boosting da suke nufi. To mun gama bayani wannan a takaice. To sai mu je wannan na biyu. Wannan bayani na biyu shine a nan kenan, kun gan shi a nan ma wajen a sama kenan ta nan, kun gan shi a nan. To wannan waje kamar yadda kuka ga na shiga zai nuna ma information ɗinka ne a nan. Kaga ga shi yana mun na yi boost up, za ga an rage, an cire mun kuɗi. Kaga ne an cire 450. Abin da ya rage shi kenan. To yanzu mutane za su ga gani kuma za a danna mun click nan, alamun clicks ɗina.
To sai nan wajen tambaya ne, har ka ga alaman question mark yana za yi tambaya kenan. Za gani tambayoyi ne kusan da amsa, za ga duka bayanai da kake so dangane da abin da ya shafi su, za ka iya shiga nan ka karanta a nitse, za ka karu sosai ma fiye da ni. To in ka karanta za ka iya karuwa fiye da ni. In ka karanta sosai za ka gani how to get more likes on Facebook photos waye duk gashi nan dai, za ka ga abubuwa da dama da kuma sauran bayanai ma da duk ban yi ba za ka samu a wannan waje. It's very legit gaskiya, a abubuwan da na gwada gaskiya na fi gamsuwa da wannan. Sannan ka ga nan alansi, watan misali Gmail ɗina, wannan setting kenan, za ka canja password da sauransu waye duk ka yi, sai ka yi submit kawai, tunda ni ban canja ba zan wuce. To sai nan wannan ga masu 'yan kwamfuta ne, wannan bai shafe mu da muke amfani da waya. Akwai abin da suke kiran shi kingdoms likes add on, watan idan akwai kamar za ka yi installation ɗin wato wannan kingdoms likes ne a Chrome ɗinka, amma ga wanda suke amfani da system, to shine wannan zai gida suna da wani bonus da za su samu na samun fund da yawa da wurwuri. Sannan nan idan muka da yake ban mu bukatun sanin wannan yanzu gaskiya, muka da nan gift ne, ma'ana idan ran da ka danna click point ne ko kuma wani abu dai ga nan da dama dai abubuwa da za ka yi barkatai kamar za mu gani yanzu. To in dai kai daddanna har ya kai 125 za su baka wani kyautan kuma yana aikawa su baka point 500 har point 1000 suna iya baka gwargwadon yanayin yawan dannawanka da kake yi a rana na waɗansu, gwargwadon point ɗin da za su ringa maka kyautan shi. Dan ni na samu wannan point ɗin. Sannan nan alaman likes nan da kuka gani shine inda asalin aikin yake. Kun ga nan Facebook likes, misali na shiga nan zan ga su Facebook likes zan yi san samu point ina. Yanzu misali bari mu je guda ɗaya ku gani. Gani ya kawo ni nan Facebook in one page in wani ne, an ce idan na masa liking za a ban 10 points. Bari ka gani liking za a ƙara min 10 points ina akan wancan. Yanzu ya buɗe min Facebook kan ta yadda zan masa liking, kaga ya buɗe. To anan kawai liking ɗin nan zan masa, kun ga nan anan zan masa liking nan wajen. To kana dannawa za ka masa liking, ba shikenan ba, kana yin liking nan shikenan, kana bashi sakon 30 ma yayi, sakon 30 ma yayi, za ka ga ya wannan. Bari ku gani yanzu zai dawo da ni page na, kai hakuri zai kai ka, za ka yi koma Facebook ka dan ga wasu abubuwa kafin ya kai ka. Na da Facebook ina kai wasu abubuwan ka kafin ya kai ka, yana gama rubutun shi da kansa zai kai ka. Kun gani ya dawo da ni, kun gani congratulations you earn 10 points. To za ku ga an ƙara mun, kun ga an ƙara mun 10 points ina. To haka za ka ringa bibi kana yi wa mutane, ka gani in kana so ka ƙara samun 10 points sai ka yi. Idan ka gama likes ɗin kana ta yi, zai ringa zuwa ma kana yi har ka koshi daidai abin da kake so gajiyanka. Ka ga yanzu na samu like ɗaya, da yanzu za ku koma wajen gift ina za ka sun ce na samu like ɗaya a cikin 125. To in na ci gaba ya kashi 25 ɗin a kowane rana za su ban wannan gift, ina dannawa zai fito min da gift ɗin da za su ba. To yanzu mu koma, to yanzu ka ga nan share ne, in ka shiga nan Facebook ɗin mutane za ka musu share ɗin post ɗinsu. Nan Facebook follow za ka yi following ne a biya a baka point. Nan za ka yi liking photo ne ko post a baka point. Nan share za ka yi na post ko kuma hoto a baka. Nan kuma YouTube video za ka yi kallo ne na tsawon wani adadin mintuna a baka point. Nan liking za ka ma bidiyon su. Nan kuma za ka yi dislike, akwai wanda suke bukatan ka musu dislike su kuma su biya ka. Sannan kamar nan subscribe, kamar wanda na ce nima amma kaga YouTube subscribe. Nan misali sun ce idan na masa subscribe za a ban 10 points. Kamar yadda kai ma haka za ma tashanka, kai ma yadda ka bukaci haka yadda suke sa haka, kai ma haka za su samu wanzu domin su maka subscribe kai ma. Kaga wani yana da 457 subscribers, yanzu yana mai subscribe sai in yi hakuri na tsawo, kakka fita sai dai ka ringa wani sabo a cikin YouTube ɗin har ka bari ya fita da kansa. Dai wuce sakon, ka gani kash an samu akasi watakila kuna wannan ana samun akasi wani lokacin haka, sai ka gwada wani lokacin network in ya ɗan yi motsi yana jawo irin wannan.
sai kai subscribe. Ka gani cewa shi ne to yanzu kanshi zai koma. Kaga wannan dai na samu to san ya kai zuwa wannan na kamar na taɓa masa ma sai kai skipping tunda kana ga kamar ka taɓa masa. Kaga wannan ban taɓa masa ba, shi ma zan iya mai subscribe. To kai ma haka zai fito mu wayansu kai ma maka subscribe. Ka gan shi nan to kaga idan yanzu ka gani subscribe. Wani aka ba bidiyo amma kuma bidiyo 3 gare shi amma kun ga yana samun subscribe saboda yana cikin tsarin. Kun ga dai nan ina ta tara points ina. Kun ga points ina riya da 2,100 bayan cire mu wancan na boosting da na yi. To saboda haka wannan kun ga yadda ake yi kenan. Da Allah kar a manta idan mutum yanzu ya zo ya danna mana alamar subscribe. Da wannan za mu yi darasi ne guda 3 akan yadda za ka samu subscribe. Wannan darasi ne na farko. Idan muka je darasi na biyu za mu ƙara kawo muku wasu hanyoyi da mutum zai bi ya samu subscribe insha Allah. Kuma idan ka bi za ka samu subscribe kuma a fara biyan ka. Na gode, dan Allah ku danna mana alamar subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa da kuma na shiya. Mun gode, sai mun haɗu a darasi na biyu. Na gode.